Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da raka. A yau zan nuna yadda za ka samu wayarka tim mai kyau wanda ko ya riga wayanka ko kuma ya rika wayanka zai ga tim ɗin ya mishi kyau a fuska. Amma kafin mu je a cikin shirin, idan yau ne zuwan ka na farko, muna so da ka nuna wani subscribe da like da share, mun gode. Da farko mutum yanzu misali gashi irin wannan tim ne, in kun kula gashi nan akan wayata na sa shi mai kyau gashi nan. So misali idan kana so kai ma ka sama wayan ka yadda za ka sa shi, da farko misali ni yanzu a nawa wayan gashi anan sai ka yaka za ka ranna anan, za ka ranni kana ranniyawa yan nan maballan hudu za su fito ma. To don sun fito ma za ka ga yadda aka sa tim ga dai rubutu na wall FIFA gashi nan da komai, sai ka ranna tim yanzu misali gashi nan sai ka jira shi. So yana bude ma duk ga sunan irin waɗanda kake so. In kun kula nan ga sunan waɗanda ake sura weekly, nan kuma ga sunan team wall FIFA discovery. So misali yanzu gashi nan sai ka shigo ana inda aka sa team ana, misali gashi anan misali ko ana gani kana tabuwa sai ka yi haka ka danna shi, kana danna shi zai buɗe ma. So idan ya buɗe ma gashi nan kun kula gashi nan yana sace sai ka jira shi. So yanzu ya gama sacin ne, kula ga tim nan ga sunan iri sai wanda mutum yake so gashi nan yana loading ga sunan misali gashi nan kun kula gashi nan sai wanda kake so misali gashi nan yanzu gashi misali. To yanzu misali a ce ina son wannan gashi anan, wannan misali gashi anan, gashi wannan sai in yi haka misali sai in taba shi gashi nan, sai in taba shi haka. In kun kula gashi nan yana sacin. So yanzu gashi nan sai in yi downloading din shi gashi nan sun nuna man gashi nan kuna gani MV din shi wanda zai ci 0 point gashi nan. Yanzu misali gashi nan sai kai downloading din shi haka gashi nan sun nuna not connected to Wi-Fi, download with mobile data, sai in yi okay gashi nan. Wato gashi nan ya riga ya downloading. Yanzu gashi nan misali sai ni apply. Yanzu misali gashi nan okay gashi nan sai ni apply gashi nan gashi nan yana loading gashi nan yana loading sai ka jira shi ya gama loading gashi. Yawwa, so gashi nan congrats successful. Gashi nan yanzu in kun kula tim din ya canza gashi nan yanzu ya zama baki gashi. In kuna gani gashi yanzu ya zama baki gashi nan misali kuna ganin gashi nan ma wurin kira da ya koma. In kun kula gashi nan yanzu ya zama dark. So kai ma haka za ka je ka zaɓi tim wanda kake so ka saka ma wayanka, domin wayanka in kana so wanka yayi kyau gashi haka za ka je ka ƙawata wayanka. Shirin mu ne kenan, mun gode.